ta zuciya da jin daɗi da nutsuwa a tare da ku hina tarihuna a lokacin da suke dawowa daga makiyaya. Ka kalli mutum biyu lokacin da wato manomi ya tafi gona, in gonarsa ta yi kyau ya tafi gewaya yana iya dawowa da wuri. In ya zo ƙarshen gonar sai ya dawo tsakiyar gonar, sai ya dawo gudun gonar, sai ya daɗe, sai dai in ya ga lokaci zai ƙure masa kamar na ibada kamar sallar magariba sai kuma sai ya gaggauta ya dawo gida. To me yasa yake daɗewa a gonar? Saboda jin daɗin abin da yake gani. Yasa Qur'ani yake cewa yujibu zurra'a liyagiza bihimul kuffar. Kaga ana faɗan irin abin da ke cikin zuciyar ɗan adam manomi a lokacin da ya je gonarsa ya banya ta yi kyau. To anan ma sai Allah yake faɗan zuciyar wato makiyayin dabbobi a lokacin da dabbobinsa suke dawowa daga kiwo. Da za su tafi suna jin yunwa, yanzu sun dawo a ƙoshe. Ya kake gani? Shi yana tafiyar ƙasaita, su suna tafiyar ƙasaita, yana kallon su suna jin daɗi, sai da Allah ya faɗa abin da ke cikin zuciyar shi wannan manomi. Hina tarihun wa hina tasra'un. Sannan a lokacin kuma da wato suke tafiya suke fitowa zuwa makiyaya da safe, da lokacin dawowa, da lokacin kuma da wato suke dawowa suna tafiya suna yin tsalle. Ana gama ta ai in za su tafi zuwa makiyaya da safe, ai suna tafiya ne suna yin tsalle saboda za a tafi inda za a je a ci abinci, inda za a je a sha ruwa, haka ne ko? In sun dawo kuma bulbul suke, suna tafiya ne kuma ta takama. Ana gama ta saboda an koshi, ana zuwa gida kwantawa za a yi. To Allah sai da ya faɗi irin yanayin